Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Muhammadur Rasulallah. Maulidi zagayowa mun fito maza da mata dan mu nuna farin cikin mu ranar haihuwar ma'aiki. Maulidi zagayowa mun fito maza da mata dan mu nuna farin cikin mu ranar haihuwar ma'aiki. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadun alan nabiyil ummiya wa alihi wa sahabu kasada sharrafa'u da awliya wa ya wahabu dole mu nuna farin cikin mu ranar haihuwar ma'aiki. Maulidi zagayowa mun fito maza da mata dan mu nuna farin cikin mu ranar haihuwar ma'aiki. Wannan mutane yan uwana na ambato ba dare da rana mu kyale komai mu zo mu taro farin ciki ne ga annabi na duka motso mu annabin dai babu sauki duka mi ta kauna ko da zama dan sanan mu dole mu kada martabar mu aiki. Babu kara cikin abota idan ba za mu yi da annabin ba. Babu zancen wata alaka idan ba za a yi da annabin ba. Domin abota ko wani oga ba zan boye san annabi ba. Babu abin da za ya bani kwatankwacin manzo ma'aiki. Maulidi zagayowa mun fito maza da mata dan mu nuna farin cikin mu ranar haihuwar ma'aiki. Na boye kaunar ma'aiki kuce da shi ya tafi bulayi tunda ya bar dukan asalin shi wallahi sai yayi kakani kai ya manta annaban da shi yayi mai gata gare shi ya zama babban masoyi. Allah tsare mu da halin butulci ka kare kara mu da san ma'aiki. Shugaban bayi annabi banga mai adalci kamar yashi ba shine yayi shugabanci cikin kwarewa har yayi wafati bai yi kuskure ba mai saba ma Allah ba annabi na shi kadai ne bai tuntube ba shi tsarki ne mai tsarkakewa ya rasulun gwani ma'aiki. Maulidi zagayowa mun fito maza da mata dan mu nuna farin cikin mu ranar haihuwar ma'aiki. Irin wannan annabi a ce da shi ba za mu yi farin ciki ba. Maulidi tunawa da annabi ne ya za a yi ba za mu yi farin ciki ba. In ka ce ba za ka yi ba ya rage ma mu dai za mu yi ba za mu yi bari ba. Sai mun zagaya masoya ni ta ambatan ma'aiki. Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulallah. Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulallah. Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulallah. Ahalam min shaharil maulidi ma'aiki. Maulidi zagayowa mun fito maza da mata dan mu nuna farin cikin mu ranar haihuwar ma'aiki. Al-Amin AMC
anan nake so in dan takaita cikin ya wannan na ma'aike da nan zauna nan nazarta manzon Allah ka karba ka kara daga mini daraja ta aman katan gari tsari cikin magauta ya rasulina ma'aike